Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu kamar dai kullum yau ma mun zo mu nuna muku yadda za ku kwashe miliyan 1 a Hamster Kombat ɗinku. Don Allah kafin nan ku danna mana ƙararrawa sannan ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu. Da farko za ku zo kan Daily Cypher ka danna shi kamar haka. Sai ka danna dot dash dash dot leta P za ta fito, sai ka zo ka danna dot dash dot leta R za ta fito, sannan sai ka zo ka danna dash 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 leta O za ta fito, sai ka maimaita dash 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 wata leta O za ta fito, sannan sai ka zo ka danna dot dot dash dot leta F za ta fito. Gashi nan za mu ɗauki miliyan 1 mu ta yau kenan. Don Allah ka ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu. Mun gode, ma'assalam.